Production. Sakiyar da so a zuciya idan ka riga ki sake bata a duniya ba zan so yi jinkiri ba. So ka karɓa ta da dinga soyayya da nai maka masoyi nai na wani idan ba ka dole. So mu je haya da lokaci Sai zai na hayar inda kaunar ki nake ji ki kara sani sai bata ba zan sauyi ba. Ni ko kaunar ka nake ji ka ƙara sani sai zai na ba zan sauyi ba. Kauna ce adon samari in na duba ke ce sahibar da zaki yau mini tarba linzami na soki zani ban gajiya ba in dai ga ki sahiba ta ban ga zama ba kaunar ki a zuciya ta ban sauyi ba. Farin ciki na zo na baka habibi na. Inda na saka duniya Allah ji kaina. Domin kana cikin tarihi na. Cikar muradi kai ne zaɓi na. Wanda ta kusance ka zan kashe kaina. Da ina kishin ka adamina. Mu kara dan maraba mu kai tafiyar gaci ba wanda ya fi ni ban ki in ce masa mai gida ba ki ka san ki ba a kira ni ragon maza ba Allah tsare mu duniya kan harkar mu inda dare ya so ba ma kyamo ba. Na ja tunga ba zan yanga da kankaro ba. Shi mai haƙuri ba a ƙi masa tambara ba. Wuri ka tare wuri na so ba da wai ba. Duk mai koyo ba zai kauce kuskure ba. Su faɗa na faɗa ban ga laifi shi na so ba. Duk mai zuciya ba zai jure hantara ba. Ni ko kaunar ka nake ji ka ƙara sani sai zai na ba zan sauyi ba. Kama garin mu ke ce kika fi su kunya Indai gane ga ka ba na son mai gabaya. ni dai a bani ke ban san musaya Mallakan kai da wuya ne aka ce wa kaya. ni ma na ki ne ba da waye ba. Kayo hakuri ka rike Allahu gwani. Sarki rabbana shi ke da zamani